na gane kina da tausayi. Yanzu na zama ya makakauci mai dudar gurin kwana. Na kulle shi na sanar da iya mai ya kalamai. Daga zuciya na ke kwatantar na zai kuma jawabai. Idan babu ke ina ne dan saka zuciyar ta bar yawan kowa da nasa amani ke ce cikar biradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo fice cikar komai da mafita kar da ki saba da farta kwana. Na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na san a duniya da wanda yake jin ki tunani soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar duk wanda ke cikin ranta shi ne kiro amma fa a gurina so na faranta rai da doki ya sa ka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali zaina kama da a mafarki samari bi hakuri da marabin samu so musa sauki mata bi hakuri idan marabin samu so musa sauki soyayya na da rana biyu soyayya na da rana biyu